haka ne wankan janaba yana da sifa guda biyu. Akwai sifa da ake cewa sifatul ijza, ta wadatar. Akwai kuma sifa da ake kira sifatu kamal, siffa ta kamala. Wankan janaba a siffarsa ta kamala shine idan ka zo za ka yi wanka din ko za ki yi wanka ga ruwan a gabanka, farkon abin da za ka fara yi za ka karkato bakin mazubin ruwan ka wanke hannunka so 3, sannan sai ka tsoma hannu a cikin ruwan sai ka ɗebo sai ka wanke gabanka. A daidai lokacin da za ka wanke gabanka a lokacin za ka ƙulla niyya ta wankan janaba wanda yake wajibi ne, wanda yake farilla ne, wanda yake dole ne. Idan ka wanke gabanka ma'ana ka yi tsarki kenan, to daga nan kuma wato sai ka yi alwala irin yadda kake yin alwala ta sallah, ba wani bambanci da kowace alwala ta sallah. Abinda duk kake alwala za ka yi, sai abu ɗaya na ƙarshe shine wanke kafafu sau 3, to wannan sai ka kyale shi ba za ka yi shi ba. To daga nan gurin sai ka ɗebi ruwa a cikin tafin hannunka ɗaya sai ka zuba a kanka, ko da yake kafin haka ya kamata ka tsoma yatsunka hannunka guda 2 a cikin ruwan da kake wanka da shi, ba tare da ka ɗebi ruwa ba ka fito da shi sai ka mummurza kanka, saboda kowane gashi da ya buɗe lokacin da mani ke kokarin fita daga jikinka ya koma yadda yake. Dan gashin dan adam yakan bubbuɗe musamman gasunsa na ka, gashin ka idan ka zuba ruwa a haka na iya haifar maka da ciwon kai ko wani abun na daban. To bayan ka mummurza kanka to shine sai ka kamfaci ruwa cikin tafin hannu sai ka zuba a kanka ka tabbatar ya game ko ina a kanka. Ɗaya kenan, ka sake kamfata na 2 ka tabbatar ya game ko ina a kanka, sannan kuma ka sake kamfata na 3 ka tabbatar ya game ko ina a kanka. To idan kai wannan shine sai ka ɗebi ruwa ɗin kuma ka game dukkan jikinka da shi, kana mai farawa da ɓangaren ka na dama kafin ɓangaren ka na hagu, tsagen jikinka na dama kafin tsagen jikinka na hagu, ka tabbatar ruwa ya taɓa ko ina. To idan ka yi wannan ne ka kammala, abu na ƙarshe shine sai ka wanke kafar dama ka kuma wanke kafar hagu, cikon alwalar da ka riga ka faro. To wannan ita ce siffa ta kamala a wankan janaba. In wankan janaba ne haka ake yi, in wankan haila ne haka za a yi, in ma wanka ne na biki, jinin biki ya dauke haka mace za ta yi. Bambancin su kawai shine niyya ce take bambanta su. In za ka yi wankan juma'a ma haka za ka yi, in za ka yi wankan idi ma haka za ka yi, bambanci shine niyya. To wannan ita ce siffa ta kamala. Kun ga idan kun lura da wannan siffa, wato tsarki, wato mutum ya wanke gabansa ko al'aurarsa kenan, wanda a lokacin zai kulla niyya. Daga nan gurin sai alwala, cikakkiyar alwala. Daga nan gurin sai wanke kai so 3, kuma ruwan da mutum zai ɗiba kada ya wuce cikin tafin hannu ɗaya. Daga nan gurin sai game jikinsa dukkan ruwa, daga nan sai wanke kafa. Idan ka ɗauka sai ga ababai guda 4 ne ake yi a cikinsa. Kar ka manta da niyya kuma mahallinta a zuciya ne. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Amma idan mutum zai siffa ta al-ijza, wadda ta wadatar, wadda ba sai kayan alwala a ciki ba, kana zuwa kayan niyyar yin wanka din, kana kulla niyya a cikin zuciyarka, kawai sai ka ɗebi ruwan ka watsa a jikinka ya game ko ina. In ma wani kududdufi ne ko gulbi ko rami a gabanka ko swimming pool din da ke wurare, sai ka yi tsallaka fada a ciki, ka kulla niyya. Da ka fito abin da zaka yi shine abu guda 2. Na farko ka ɗebi ruwa ka kurkure bakinka, sannan kuma sai ka ɗebi wanda zaka shaka ka fyace na hancinka, shikenan ka kammala wanka. Kuma ya halatta kai sallah da wannan wankan, hadisi cikin sahih Muslim ya nuna haka. Ina jin babu wata wahala a cikin wannan, sai dai wanda ya wanka na farko ya fi ka kamala, saboda ya bi ka'idojin duk yadda suke, don haka yana da kamala, wankansa ya fi cika, ya fi kalada. Wanda ya nabi kuma yayi, kuma in yayi sallah da shi kuma yayi, dan kasancewa ba a yi alwala ba. Wannan ka'ida ce ta malamai cewa karamin kari idan sun haɗu da babban kari, to da ka kawar da babban kari karamin ma ya tafi. Amma ba lallai bane dan ka kawar da karamin kari ya kasance babban kari ya shiga ciki. Ma'ana al-hadathul asghar yatalasha fil hadathil akbar. Shi karamin kari wato shine bawali, bayan gida, mazi da sauransu, yana narkewa ne a cikin janaba. Lokacin da ka wanke janaba ka wanke su gaba daya. Ina fata an fahimta.
wannan shine abin da na faɗa a wancan lokaci, sannan kuma shine na sake maimaitawa a yanzu, kila sai dai ko bayanin na yanzu ya kasance ya kana da fitowa. Haka ne, wankan janaba yana da sifa guda biyu. Akwai sifa da ake cewa sifatul ijza, ta wadatar. Akwai kuma sifa da ake kira sifatu kamal, siffa ta kamala. Wankan janaba a siffarsa ta kamala shine idan ka zo za ka yi wanka din ko za ki yi wanka, ga ruwan a gabanka, farkon abin da za ka fara yi za ka karkato bakin mazubin ruwan ka wanke hannunka so 3, sannan sai ka tsoma hannu a cikin ruwan sai ka ɗebo sai ka wanke gabanka. A daidai lokacin da za ka wanke gabanka, a lokacin za ka ƙulla niyya ta wankan janaba wanda yake wajibi ne, wanda yake farilla ne, wanda yake dole ne. Idan ka wanke gabanka, ma'ana ka yi tsarki kenan, to daga nan kuma